To fa abinda dai mutane ba su so mu yi gashi mun yi shi. Mun kulla alaka da kasar Iran. A rana ta jiya da Minister de l'Interior namu na nan Niger ya tarbi kwamandan sojoji na kasar Iran mai kula da kwamandan de la sécurité kin na kasar Iran kin da ya zo nan ga aka tattauna bisa abubuwa da dama. Aka sa hannu bisa takardu. Ba don komai aka irin wanga abun ba don ƙara alakan mu tsakanin mu da kasar Iran. Kun san Iran ƙasa ce mai tarihi, Iran ƙasa ce mai ƙarfi. Sanin kowa ne Amurka da Yahuda ba abin da ba su yi ba su wargashe ƙasar Iran, amma ƙasar Iran tana nan tsaye a kanta. Ba don komai ba don ƙasar Iran Allah ya ba su fasaha, Allah ya ba su ilimi. Abinda mutane ba su so, shekara nawa mutanen ga suna son su yi alaka da mu, amma lokacin nan an ce mana la. Lokacin da muke da a baya wanda komai zamu sai mun ba ƙasar Faransa shawara, sai mun ga mata ga da zamu ta ce a can ka za ku taya. To yanzu wannan abun babu shi, muna iya alaka da kowa. To yanzu gashi alakar ce aka zo aka daura a wagga ƙasa ta mu ta Niger tsakanin mu da ƙasar Iran. Wanga abun alfahari ne sosai. To me ya faru? Me ya faru? Cikin me aka sa hannu? Takardun da aka sa hannu na menene? Na farko dai aka ce za a magana buskan harka tsaro wanga. Ƙasar Iran za ta kama mana buskan harkar tsaro. Menene harkar tsaro? Formation. Tunda da aka yi magana DG de la Police ma iya zamne. Ƙasar Iran ta kawo takardu da bayanai ta kwatanta mu ƙasar mu ta Niger, an kwatanta mu minister wanga yadda su tsarin su na police yake ta. Police wanga da ka ganshi aikin shi yawa gare, ba ko yazo ya tsaya kan titi yazo ya ta kama takardu da sauransu ba, ko da muna a koran su sil to police wanga da kuka ganin su fuska harkar tsaron kasa aikin su iya da yawa. Shi wanga commandant na Iran kin ya bayyana ma general kin Tumba minister de l'interior fuska yadda harka take ta. Shi yasa yanzu an sa takardu za a tura namu nan ga maikwanta police a tura su can kasar Iran su je Ecole de la Police can su je su yi karatu. A ƙara waye mana da kai biskan harka tsaron kasa, harka wurin su abuwa da dama, tunda su wurin ga mutane sun ci gaba. Kuma da biskan harka mai ake cewa harkar lekon asiri ko harkar wurin su traffic da sauransu, kamar duk wani abu wanda ya shafi security interior na tsaron kasa. Wagga kasa tace ita kasar Iran tace ta ba mu gudunmawa sosai, za ta kama a ba mu formation da abubuwan da ya kamata. To wanga abin kamar shine abun ci gaba. Can suna can na sani makiya abun na ta damun su, ba su so, tunda ba a so mu yi alaka da kasar Iran. Tun mun ce mu yi alaka da ita, in kuna tunama Iran nan aka ce muka saida musu a boye, alhali ba mu saida musu ba. Wannan ga mutane da kuke gani kamar Allah ne ba su bewa. Kun ga kasar Iran da kasar Pakistan mutane ne wanda fasaha ce Allah ya ba su, ilimi gare su, su tun ba yau bane ba. Kasar Iran wagga da kuka gani tsaye take, ba abin da kafiran ga bisi ba dan su kada kasar Iran, amma yanzu tana tsaye. Kasar Amurka ta yi, Yahudawa sun yi, kasar Faransa sun yi, amma yanzu Iran tana tsaye da kanta cikin takunkumi da abubuwan da aka sa mata duka. To wanga akwar da aka yi sun yi akwar ne wanda kamar zai gara kasar mu. Muna buƙatar fasaha, tunda minister ma ya gai yace tunda aka yi juyin mulki gashi nan ana nan gare kirtama. Da kun san ba a rikirtama, mu cutan mu akai, komai an kawo dokoki an sa mana. Rikirtama wanga za a yi in na harkar soji ne, in kun nuro shekara zuwa shekara, cikin shekara ba wuce a yi 1-2. To yace yanzu cikin garuruwan duka da Niger da Mali da Burkina ke ana rikirtama da dama. An nuro babu effective da yawa, kamar babu sojoji da yawa. Yanzu ana nan ga rikirte, ana forman su kuma ana ba su kamar ta inda ya kamata a yi dan a samu a kula da tuwaran ga kasashe namu. Sai da haka nan to kasar Iran ta kama gudunmawa. Kenan wagga alaka ce mai kyau. Irin ga abubuwa suna da kyau, mutum ya harka da kasashe wanda su ba su da alaka da kasar Faransa, ba su da alaka da wani makiyin mu dai wanda shi tun ya ji mintin yi alaka wani waje sai ya kewo ko ya ce wani cin hanci ko ya ce a'a gashi. To ga su ta su daban take, kuma kasar musulmai ce. Mu dai fatar da muke dai Allah sa kasar ga tamu ta ci gaba, Allah ka mana kwanciyar hankali a kasa tamu ta Niger. Duk wani wanda yake da mugun nufi ko muguwa aniya Allah kai ba shi nasara a kasa tamu. To
Alright, dama mun gaya muku duk wanda ya cito da kungiyar mayakan Houthis da ke Yemen wato miya ya sha. Kun ga inda Yahudawa suke gudu, Yamanawa suna nan fa suna kai muggan harahare wato akan haramtacce kasar Isra'ila a nan babban birnin Tel Aviv, wannan Bangariyo airport din nan. Suna nan suna kai mahaukatan harare. Dama kwanaki haɗin gwiwan da haramtacce kasar Amurka da haramtacce kasar Isra'ila suka kai mahaukatan harare wato a airport din da ke Yemen. Muka gaya muku cewa fa dole za su yi mummunan martani wa haramtacce kasar Isra'ila, to lokaci yayi. Dama lokaci baya ƙarya, saboda haka mu ci gaba da sa wato haramtacce ƙasar Isra'ila wato a cikin addu'a, mana mata munanan addu'a akan Allah wato ya sa wannan harin da kungiyar mayakan Houthi suka yi mummunan tasiri akan haramtacce ƙasar Isra'ila. Kun ga inda mutane fa suke gudu su wato duk wani Yahudi a duniya yana so a kashe amma shi bai so a kashe shi, yana so a kashe shi bai so a kashe shi. Nan bakin beach din da suka kwakwace ma wato Falastinawa ne da suke gudu, saboda kusa Isra'ila gaba ɗaya ta kama da sarin ne kawai ke ihu, ta ko ina sarin ke ihu. Nan inda kuka ga Yahudawa wannan sun kwanta a bakin beach din suna gudu, duk gurin Falastinawa ne suka kwace, suka mamaye, suka zuba yan yawon bude ido kai, ko kuma suka zuba Yahudawa kai auren suke zuwa suke hutawa a bakin beach dirran Juma'a. Yamanawa bala'i ne. Yamanawa da masu riga sun tambara wato Yahudawa ba su da lokacin hutu mai daɗi wanda za su je bakin beach a sarara a ji daɗi sai ran Juma'a. To kun ga inda suke gudu, sarin ya rikirkita su, ku duba inda Yamanawa suka rikirkita suke gudu. Saboda haka muna gode ma Allah wato da Allah ya sa kungiyar mayakan Houthis na Yemen suka zamanto kadangaren bakin tuluwa haramtacce kasar Isra'ila da haramtacce kasar Amurka. Saboda haka mu ci gaba da sa kungiyar mayakan Houthis a cikin addu'a, Allah ya ci gaba da daura su wato akan makiyar su irin sa haramtacce kasar Isra'ila. Allah samu dace.